to amma mu ba jahilci mu, don har yanzu abubuwan da na faɗi a kaset ɗin ba abu ɗaya da na janye, duk sai da na buɗe na karanta. Kuma a lokacin ni na so magana a kai ta kotu ne, don wallahi sai da na je Kano wurin wani malaminmu na karɓo wasu takardu na kwafin shari'a, ina nan da su. Wani profesa mai gari, Dahiru mai gari, wanda ya wannan littafi a Sheikh Inyas As-Sangali ya yi a tariƙatar Tijjaniya menene sai da na je na karɓo. Kun san da ya rubuta wannan littafin sai da suka je za su kashe shi yan ɗariƙa, sai aka je kotu. Da aka je kotu suka yi musu, aka tabbatar da dalilai, aka zo aka yi ruling that in dai mai gari ba mutuwa ya irin ta Allah ba, kawai ya mutu saboda Allah, in dai aka gagawa shi ko ina to su ne duk suka sa hannu. To sai da na so in zo da wannan kwafin, da haka ne in ce gashi wannan littafin thesis ne na project a ƙarƙashin jami'ar Bayero da ke Kano, kuma duk profesoshi ga hannunsu sun sa kuma sun yarda, sannan kuma 'yan ɗariƙa sun yi musu, an je kotu ga abin da alƙali ga shari'ar. A muƙaddimar littafin ne, littattafan shi guda biyu duk anan ya sa waɗannan tarihin cewa Tijjani ya buga kuɗin jabu, an kama shi, an yi mishi duka, kuma an kulle shi, daga nan an kore shi a ƙasar. Wannan irin mutumin yake da followers a Najeriya da take da EFCC, babu rule of law a Najeriya. In ni dan majalisa ne sai na tado da wannan wataran. Wato in ka kware da sanin dokar kasar ko akwai abubuwa, ba zai yi wannan mutumin da kotun kasarsu ta hukunta shi cewa ya yi fajirin kuɗi, aka hukunta shi convicted, an ex-convict akan kuɗi, kuma a ce yana da followers a ƙasar nan tamu ba zai yiwu ba, ya saba wa dokar ƙasa. So illegally by the constitution of the nation ya kamata ainihin a hana yin Tijjani a ƙasar. Kuma wannan thesis din na shi malam mai gari a nan jami'ar Bayero ne aka yi munakashe shi, aka yadda da shi, kuma da waɗannan maganganun a ciki aka kuma buga shi. Ga Abubakar Gumi tsohon alkali ne, shi kuma ya sa hannu da rubutun hannun shi haka, naira 10 lokacin ake siya mana da littafin, a Sheikh Inyas As-Sangali a kan shi ya thesis din. To waye Ahmad Dahiru, waye ne Dahiru mai gari? Dahiru mai gari professor ne a Islamic Studies. Dahiru mai gari a gidan Kaulaha ya girma, shi ne ya ce shi akan Kaulaha zai yi nashi thesis din, digirin shi na 3 akan Kaulaha ya dingire. To kun ga duk waɗannan haƙa'iq na tarihi ya kamata mu san su, saboda waɗannan abubuwan za su sake tasowa wata rana a ƙasa. Shi yasa muke aje waɗannan documents, ake aje irin waɗannan littafan, ake sanin waɗannan facts, ba dan komi ba saboda kai ahlus sunna kai kake da gindin zama a Najeriya. Kun san me? Kasantuwar Abubakar Gumi tsohon alkali ne, shi ya fara da'awar ahlus sunna a nan ƙasar. Rediyo Najeriya Kaduna ta shekara 30 tana sawa kyauta, ya nuna gaskiyar aƙidar, ya nuna officially aƙidar tamu an yarda da ita. Har Abubakar Gumi ya mutu yana karɓan fanco na gwamnatin ƙasar, kuma an san irin aƙidar shi. Sannan duk abin da ya taso a ƙasar na addini yana da rai, sai gwamnati ta tura shi. Kun tuna lokacin da rikicin Sama'il Idris ya taso a matsayin soja, ya kawo wani karatu, ya kawo wani aƙida ba a san shi ba, wa aka tura? Abubakar Gumi aka tura ya je binciki wannan. Kenan su Abubakar Gumi su aka sani, to aƙida su aka sani. Mun tashi muna raya wannan aƙida kuma sai mu ɓoye kanmu? To amma ba mu san tarihin kanmu ba, da haka sai a je wurin taro kawai sai ga wasu Sharif Sale, wai su Ɗahir Bauchi su ne manya a wurin taro, wai ga malaman kungiya irin su wannan shi baban tini sun koma suna durkusa musu, suna yi musu abubuwan yan ɗariƙa, saboda mai, saboda suna son a ba su seat a cikin majalisa ta Jama'atu Nasrul Islam, ko kuma a recognize nasu, su kuma za su kai su zuwa ga gwamnati, saboda su waɗannan su ne gwamnati addu'a da sauransu. Wallahi bai kamata a yaudare mu ba jama'a, dole mu tsayu da kanmu. Amma da'awarmu tana da tushe, ba mu da dalilin da za mu ɓoye da'awarmu a ƙasar nan. Duk inda muka je wallahi mu bayyana mu ne su kaza, mu ne 'ya'yan Abubakar Gumi, sai mu faɗa haka, mu ne 'yan Izala, mu faɗa.
a faɗa mana menene illar Abubakar Gumi officially, a faɗa mana menene illar izala. To mu 'yan izala ne, kuma mu 'ya'ya mu wa'azin Abubakar Gumi muke yi, ba ma yin na ɗariƙa, sai mu faɗa. To amma sai kaga wai an je wai wurin wa'azi, wai malamin izala ya je ya siyo carbi, wai ya zo ya rike carbi saboda ya ga 'yan ɗariƙa a wurin kowa da carbi, shi ma ya saje da su. Mana mu da'awar mu kullun sai tana bin karkashin ƙasa. Wala dole ne mu tashi mu yada da'awar mu jama'a. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Bari mu samu gaba da zamu abin nan. Duk abin da kake nema game da Inyas, Dahiru Mai Gari ya rubuta cikin wannan littafin. Sunan littafin kenan a Sheikh Inyas As-Sangali, da menene aqidatuhu, menene duk hayatuhu wa ara'uhu.